To kaji. Hayan da ya so dakarun sojojin ƙasa Najeriya suna nan suna ci gaba da dakon gwamnatin ƙasa Najeriya akan cewa ta rika ba su cikakken umarni wajen hallaka 'yan ta'adda har lahira. Bangaren yanayin yadda al'umma suke ganin cewa fa sojojin Najeriya suna da babbar dama a hannunsu da za su hari 'yan ta'adda ko da ko guda nawa ne kuma su karar da su ba tare da tunanin abin da zai je dawo fa to lalle fa babu shakka wannan karamin lissafi ne wanda ya kamata a ce mutane sun daina amfani da shi domin kuwa tuni sojojin Najeriya suka fito suna gaya wa al'ummar ƙasa Najeriya abin da yasa ba sa iya farwa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. To amma dai kafin mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan da jin dalilan da yasa sojojin ba sa iya farwa 'yan ta'addan ƙasa Najeriya sai ku fara biyo mu da subscriber sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika sojojin Najeriya sun daɗe suna kokawa kamar yadda aka daɗe ana yin ruwa ƙasa na tsotsewa. Sun daɗe suna kokawa a dangane da gwamnatin Najeriya kan cewa ta rika ba su umarni sannan kuma ta ba su dama sannan ta kawo masu makamai irin na zamani wajen yadda za su yaƙi al'umma 'yan ta'adda waɗanda suka addabi dajika daban-daban a cikin ƙasar ta Najeriya musamman arewacin ƙasa Najeriya yankin Zamfara da kuma Sokoto da kuma jihar Katsina da kuma ita kanta jihar Maiduguri wanda 'yan ta'addan sun fi ƙaurin suna a can wajejen sannan kuma sun fi cin karensu babu baka a can wajejen wanda har kullum ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya take ganin cewa akan daidai take wanda a yanzu haka sojojin suke ganin cewa fa lalle akwai sake domin ko umarnin da ake basu yana kaɗan a dangane da 'yan ta'addan da suke zuwa wajen suka ce wani lokacin ma suna kallo za a je a wuce su a je a yi ta'addanci kuma sannan a dawo ba tare da sun iya aikata masu komai ba domin kuwa su hukuma masu jiran doka ne ko da yaushe hukuma suna jiran umarni idan dai har ba a basu umarni ba babu abin da za su iya aiwatarwa a dangane da gwamnatin ƙasa Najeriya wanda suke tabbatar da haka duk lokacin da mutane al'umma 'yan gari suka yi masu magana kan cewa menene amfanin kakinsu su dai a daga bisani a yanzu haka dinnan lalle babu shakka mun ji wata magana ta karamin ministan tsaro wato Bello Matawalle wanda ya tabbatar da cewa lokaci ne wanda ya yi za a fito da dukkanin waɗansu makamai da kuma dukkanin waɗansu bindigu wajen ganin cewa an yaƙi 'yan ta'addan sannan kuma ya tabbatar da cewa dukkanin wani ɗan ta'adda wanda aka tabbatar da zarginsa akan cewa ɗan ta'adda ne to fa ya ba da babbar doka wajen ganin cewa kawai duk wanda aka gani a galme sa ma'ana dai duk wanda aka gani a harbe shi wato dai ana so a haramta al'amarin da ya shafi na ta'addanci a cikin arewacin ƙasa Najeriya wanda kuma al'amarin zai matuƙar yi wa mutane daɗi sannan kuma ba zai taɓa jijjiga mutane ba duba da cewa an san cewa hakan zai iya faruwa a koda yaushe wato dai su kansu 'yan ta'addan ƙasa Najeriya sun daɗe suna ta'addancin sannan kuma gwamnatin ƙasa Najeriya ta daɗe tana addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen wannan al'amari na ta'addanci da kuma zalunci da 'yan ta'addan suke aiwatarwa mutane le babu shakka a yanzu haka dai sojojin ƙasa Najeriya sun fara shirin shiga atisayen na operation wanda suka tabbatar da cewa suna tsaye ne akan kalmar su wato dai ko rai ko rayuwa amma kuma waɗansu daga cikin shugabannin su suna kiransu suna dakilar da su akan cewa ba a ba su umarni ba wanda har take kai tana kawowa suna iya sheke kawunan su bi ma'ana dai saboda takaici da ganin yanayin yadda aka hana shi kansa soja ya aiwatarwa da ƙasarsa aiki wannan al'amarin ne shine abin da ya kamari wajen ganin cewa a yanzu haka dai ba su da zaɓi su kansu sojojin ƙasa Najeriya har sai sun fito sun nuna wa duniya cewa su ma suna da buƙatar 'yanci irin wanda 'yan ta'adda suke da shi wanda a yanzu haka kuma suke nema su nuna wannan ƙarfi da suke da shi wanda hakan ya biyo bayan yanayin yadda aka ce an buɗe wa Bello Turji wuta ne a cikin gidansa da ke jihar Zamfara wanda ya tabbata da cewa wai an kashe kwamandojinsa bala adadin wannan kuma wanda kuma daga bisani har da dan uwansa aka samu aka galme a wannan hari da su kansu shugaban a jami'an sojojin ƙasa Najeriya suka kai masa a gidan nasa da ke jihar ta Sokoto wanda wannan al'amari ya ritsa da mutane da dama duba da yanayin yadda shi kansa Bello Turjin ya kasance mutum mara gaskiya sannan kuma yana tara mutane daban-daban sakamakon yanayin yadda yake samun kuɗi kamar a banza ne wannan al'amarin ne zai baka mamaki kwarai da gaske yanayin yadda shi kansa a ƙaramin ministan tsaro a yanzu haka yake ganin cewa shine nan zai ba da umarnin da gani da shekewa wato dukkanin wani ɗan ta'addafa idan aka gan shi to lalle fa babu shakka a bi shi lungu da saƙo har sai an ga an kama shi idan ko har ba a karama shi ba kamun zai yi matuƙar wahala to kawai a harbe shi wato ana ganin cewa harbe-harben da za a riƙa yi a dangane da 'yan daba shi kaɗai ne maslaha a dangane da ita kanta ƙasar ta Najeriya da kuma ƙara samun cigabanta da kuma ƙara tsaurara tsaro da kuma matakan kariya
a dangane da ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda ƙasar ta Najeriya take da buƙatar a taimaka mata, sannan kuma sojojin ƙasa Najeriya suke da buƙatar a rika ba su umarni akan irin ayyukan da za su rika aikatawa, ba tare da wai cewa sai lokacin da su kansu 'yan ta'adda suka zo suka rufa su sannan ne wai za su nemi umarni sannan kuma a ɗau umarnin nan a basu. An ce a wannan lokacin to fa lalle umarnin ba shi da amfani, kamata yin ana so su amfani dukkanin wani umarni da za a basu to fa a basu tun farar safe, amma rashin gaza basu umarnin da ake yi a tun farko shine abin da yake haifar da dukkanin wani al'amari wanda ya shafi ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, ba kuma tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka dai ƙaramin ministan tsaro ya ba da umarnin harbi akan 'yan ta'addan. A ga wannan babban hukunci ne wanda ya dace a ce yanzu haka an fara umarni da shi a da aikace ba wai a rubuce ba, wanda a yanzu haka shi kansa ƙaramin ministan tsaro shi kansa Bello Matawalle ya ƙara ƙarfafa tsarurrukansa a ko ta ina, sannan kuma ya ƙara inganta al'amuransa a dangane da al'amarin da ya shafi ɓangaren inda aka samu taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ake ganin cewa yanzu haka shi kansa Bello Matawalle zai ƙara ƙwazo, sannan kuma zai ƙara ba wa sojojin ƙasar Najeriya ƙwarin gwiwa ta yadda za su kawo ƙarshen dukkanin wani lamari na ta'addancin, kamar yadda ya ce umarnin daga sama ne ba da kashi ba, wanda ya bayyana wa manema labarai a satin da ya gabata akan cewa shi fa ta'addancin duk da ake kusan bai sani ba, amma a yanzu kuwa idan kyanwa ya buɗe ta kuma kalli abin harinta wato bera ne, wanda ta tabbatar da cewa babu abin da zai raba ta da shi har sai lokacin da ta laƙume shi. Wato dai a yanzu haka za mu iya cewa ƙaramin ministan tsaro yana nufin cewa ya furta nan kuma ya ce wannan zaɓe ne mai girma shugaban ƙasar Najeriya ne wato dai Bola Ahmad Tinubu, akan cewa a kawo ƙarshen shi kansa wannan shahararren ɓarawo wato dai na ƙasar Najeriya wato dai Bello Turji da kuma shi da yaransa. Amma dai ba Bello Turji ba, ko ma dai wane ne wanda ya kasance rayuwa yake a cikin ƙasar Najeriya, to fa lallai dole sai ya kalli yadda ake rayuwa a cikin ƙasar ta Najeriya, ba wai ce zai rika aiwatar da abu karaziba ba, wanda a yanzu haka dai shi wannan dan ta'adda an tabbatar da cewa shine nan wanda ya kasance ya kashe al'umma da yawa a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da ji ba kuma ba tare da gani ba, kuma ba tare da lissafin abin da zai iya zuwa yana iya dawo ba. Ya yi ta'addanci bila adadin, sannan kuma baya duba irin abin da yake yi na ta'addancin, ya kuma ke ci gaba da ta'addancin. Lalle babu shakka za mu so mu ga ƙarshen sa ya zo. Yanzu dai Bello Matawalle ya ba da babban umarni, za mu ga yadda za a aiwatar da wannan sabon umarni akan 'yan ta'addan. To masu mu ne da kullum duka wannan kenan shine labarin da muke dauke da shi a dangane da al'amarin da ya shafi hurumin tsaro na cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da danna mana comment, sannan ku mana like, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.